Jama'a assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, barkanku da zuwa wannan channel namu YouTube mai albarka. Idan kai sabon zuwa ne, muna roƙonka da ka danna mana subscribe sannan ka danna mana ƙararrawa, mun gode. To labari da dumudumin sa na ci gaba da Najeriya ta samu. Janar Muhammadu Buhari ya samu damar ƙaddamar da wata waya da Najeriya ta ƙirƙira mai suna ITF. To Najeriya ta samu ci gaba, ta ƙirƙiri wayar kanta mai suna ITF. Wannan babban ci gaba ne, sai dai mai murna mu ƙara addu'a Allah ya sa ƙasarmu ta ci gaba baki ɗaya. Kuma wannan waya ta fito Android ce, ƙira mai kyau, kuma insha Allahu nan ba da daɗewa ba za a shigo da ita kasuwa. Zan so a ce 'yan ƙasa su ba da haɗin kai mu ma domin mu fara amfanar kayan ƙasarmu. Wannan ci gaba ne sosai, ba abin da za mu yi sai dai mai godiya ga Allah kuma mai hamdala. Tabbas an samu ci gaba a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Waya ce ƙira Android mai kyau wacce ake kira da ITF. Tana nan za ta shigo kasuwa, kuma in Allah ya yarda nan ba da daɗewa ba jama'a za mu so a ce kowa ya ƙoƙari ya mallaki wannan waya domin mu yi amfani da kayan ƙasanmu. Wannan ci gaba ne sosai, sai dai mu ce alhamdulillahi, Allah ya zaunar da ƙasarmu lafiya.